Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na labaran Hausa daga tashar Sahel 24. Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye zamu shiga labaran kamar haka. A wunin jiya ne Laraba 20 ga watan Satumban shekarar 2023, Firaministan ƙasar Nijar Mohamed Lamine Zain ya karbi bakoncin ambasadodin ƙasashe kamar haka: India, Turkiya, Pakistan da ƙasar Mali. Wata sanarwar hukumar CNSP ta ƙasar Nijar ta fitar da wani sabon kwamiti da zai yi aiki tukuru domin magance matsalar danniya da babakere da dukiyar ƙasa mai sunan Coldef. Wadda wannan sanarwa ta fita ne daga jawabin Amadu Abdurrahman, wanda aka sani da yaɗa labaran abin da ya shafi CNSP. Ministan Noma da Kiwo Alhaji Usman ya jagoranci kaddamar da wani tsari na balaguran wasu daga likitoci waɗanda za su yi aiki tukuru a cikin yankunan ƙasar Nijar, wanda ya shafi shaushawar rigakafin cututtuka da suka shafi dabbobi. Duk wannan don kawo ƙarshen yawan mace-macen dabbobi a faɗin ƙasar Nijar. A ƙarshen satin da ya gabata ne jami'an ƙasar Nijar suka kai samame a yankin Almahawu, wanda suka yi nasarar kwato wasu tarin dabbobi waɗanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa ko kuma suka kame a cikin yankin Talabiri. A maraicen jiya ne ministan matasa, ministan al'adun ƙasar Nijar ya kai ziyara a gidan wasannin gargajiya na birnin Yamai watan CCOJ da kuma gidan horar da makaɗa da masu harkar waƙoƙi na CPM Taya domin ganawa da ma'aikatan wurin. Tawagar 'yan ƙwallon ƙafa mata na ƙasar Nijar sun samu sauka a ƙasar Tunisia domin halarta fagen tantance 'yan wasan da za su yi gasar ƙasar Afirka ta shekarar 2024. 'Yan wasan na ƙasar Nijar za su kara da ƙasar Morocco a ranar Juma'a 22 ga watan Satumban nan daidai misalin ƙarfe 4 na yamma. Hambararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed ya shigar da ƙarar sojojin mulkin ƙasar Nijar ga ƙungiyar ECOWAS da manufar sojojin su sake shi sannan a sake maida shi bisa mulkin ƙasar Nijar. Wasu hotuna da muke gani a yanar gizo suna yawo suna bayyana cewar an yi awon gaba da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar tarayya zuwa gidan yari, wanda suka hada da ɗan tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu da kuma tsohon ministan kasafin ƙasar Nijar Ahmed Judud da shugaban jam'iyyar PNDS tarayya kuma tsohon wakilin shugaban ƙasa wato Fumakwai Gado da dai sauran wasu 'yan siyasar na tsohon mulkin da ya gabata. An naɗa Alhaji Mamman Sani Mai Goshi, wato mawaƙin sojoji da aka sani tsawon lokaci, a wata sabuwar ƙungiya ta ba da gudunmuwa da kuma ƙarfin gwiwa ga sojojin da suke mulki a wannan lokaci. Ƙungiyar mai suna RP ma'ana Rassemblement des Patriotiques ta shugabantar da Mamman Sani Mai Goshi a matsayin shugabar wannan ƙungiya. Kotun shari'a a birnin Kano ta tabbatar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaben ɗan takarar jihar Kano, duk da cewa Abba Gida ya share kusan wata 4 yana jagoranci a wannan mulki. Ko ya za ta ƙare? Allah ya kyauta. Masu kallon mu da sauraron mu duka-duka da wannan muka zo ƙarshen shirin na labaran Hausa a tashar Sahel 24. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar dukkan wasu shirye-shirye da suka shafi wannan shafi namu. Mun gode, sai kuma a gaba in kun ji mu da sabon shirye-shirye.